Barkanku da sake saduwa da mu a wannan tarihi da muke bayarwa wato na ƙasar Hausa. Idan kana so ka san ƙasar Hausa sai ka san su waye a wancan lokacin da kuma su waye a wannan lokacin. Sannan ne za ka gane ƙasar Hausa ta kai a matsayinta na ƙasar Hausa a duniya. A wancan lokacin dai akan yi taimakekeniya don a samu a tsira. Sannan kuma idan yaro ya yi laifi akan magance shi, ɗanka ne ko ba naka ba ne, don haka aka zauna lafiya. Duk wani abu da za a yi akan yi shi ne duk inda ka je za ka ga akwai karamci. Don haka a wancan lokacin a ginin wato ƙofar Waika inda aka fara gina ta a shekara ta 1112 a zamanin sarkin Kano Usman Gijimasu ɗan Warisi jikan Bagauda. Usman Gijimasu ɗan Warisi jikan Bagauda inda ya taso daga cikin gidan sarauta yake zuwa yana nuna wuraren da ake fidda ƙofar da kuma inda za a haƙa ramin gwalalo. Sannan a fito da ƙasa a tattaka a sa mata makuba, sannan kuma a yi ginin ganuwar. Ginin ganuwar da yana da tsaho sosai, sannan kuma yana da kauri sosai, sannan kuma ramin da ake yi yana da zurfi sosai. Ta cikin wato gari kuma akan yi wato matattakala wanda kuma ake yin wasu ƙofofi na zanƙwaye wanda wannan ƙofofin ta nan ne ake iya harbin abokan gaba ta ciki. Saboda haka an yi ginin ne da experience, wato kana bakin rami sannan kuma za a iya harbin ka in kana bakin ramin. Kenan ba za ka iya ƙarasowa har ka ce za ka hauro ka shigo cikin garin Kano ba. Kamar irin yadda ake yi a wasu ƙasashen wanda za ka ga an yi in aka zo suka rufe ƙofar gari to fa babu wanda ya isa ya shiga. To ita ma Kano a wancan lokacin kusan shekara 1000 ana da wannan experience ɗin inda ake cewa ko da me ka zo an fi ka. Kuma akan naɗa wato sarakunan ƙofa wanda daga gidan sarauta daga an ce a rufe ƙofa kawai za a rufe, daga an ce a buɗe komai ya lafa za a iya buɗewa. Kasancewar in aka ji kishin wasu za su kawo hari za a iya zuwa a ce a rufe, ko kuma idan an fita a rufe kar wasu su dawo su farmaki garin. Don haka bayan an shata wato ƙofar gari an yi, sarki ya kawo ƙofa wato ƙyaure mai ƙarfi aka zo aka saka a wancan lokacin kuma aka rufe. Wannan shi ne yanda ake yin tsarin. Dalilin kuma da yasa ake sa mata suna kamar yadda aka samu ƙofar Waika, wato Waika shi ne sarkin wato shi ne ɗan Kano maƙeri na biyu wanda bayan an sami wato Kansakali sai aka samu wato Waika. Ɗansa na biyu kenan, wato mazaje ne 'ya'yan. Don haka don ka a manta da wannan ɗan sai ake faɗa mata ƙofar Waika. Tun daga wancan lokacin dai ba a samu canjin suna ba har izuwa yanzu a matsayinta na ƙofar Waika take. Idan kana jin daɗin wayannan bidiyo za mu dinga sakin su in series da YouTube ɗinmu Action Hausa TV.